Kina sabon ne? Daki kai na? Wane ne? Yaro ku. Yaro. Gashi. Gashi. Kai ma wancan gashi. Kai min shi sa a wayan shi. Gashi kai. Yawa. Sai ta juya goya mata ita. A goya miki to juya a goya miki. Juya miki goyo. Juya miki goyo. To rike shi. Rike. Yawa rike shi. Rike mai hannu. Rike au baya. Ya. Rike shi da kyau. Yawa rike shi da kyau. Bata to na bari. To tsaya mu